Salamu alaikum masoyana, mutanen Zaria, ina muku gaisuwa rashin da kuka yi. Sarkin ku da ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske cikin kabarin shi, amin. Allah ku kuma ya ba ku hakuri, amin. To, kamar yadda nake ta gabatar da al'adu da gargajiya na yare yare gari gari. To kamar yadda nace mu Igbo muna fatan doya, su kuma mutanen Gombe suna fatan shinkafa. To mutanen Zaria su ma suna da ciman su. Menene wannan cima mutanen Zaria? Zaria yana cikin jihar Kaduna. Ci babban cima mutanen Zaria nan kuma yawanci su ma sukan sauke baki da shi, shine fatan tsaki da kuma kunin zaki. Da tsakin masara ake yi, tsakin masara da shi ake fatan tsaki. To ga fatan tsakin ga kuma kunin zaki din da na fada, gashi wannan shine kunin zaki, ga kunin zaki abincin mutanen Zaria kenan, ga kunin zaki, ga kuma fatan tsaki. Gashi nan kamar yadda ake da fatan doya da fatan shinkafa, haka ake fatan tsakin nan shi ma da aka za hada da tsaki din da yakuwa da komai da komai, sa albasa, su magi da sauran su, dai haka ake hadawa ayi wannan fatan tsaki. Wannan fatan tsaki yana ɗaya daga cikin manyan manyan abincin al'adun mutanen Zaria. To masoyana, kowane gari dai da nasu ciman na al'adu da gargajiya. Kun ga dai manyan ciman mutanen Zaria, fatan tsaki da kuma kunin zaki. Gashin farin kara haska muku, gashi wannan shine kunin zaki, ga kunin zaki, wannan shine kunin zaki, gashi nan, wannan shine kunin zaki, gashi nan, ga kuma fatan tsaki kamar yadda na yi bayani. Ga fatan tsaki, fatan tsaki da tsaki ne da yakuwa da albasa da sumagi ake fatan tsakin nan gashi. To masoya na, abin da yasa nake yi kawani ka wata tace wai sai an sa kifi ko nama, a'a, shi yasa duk wani abubuwan da nake yi, su fatan shinkafa ne, su fatan doya da nayi, da wannan fatan tsakin ban sa kifi ba ko nama. Kawa dai da crayfish ina ni kakke nake amfani da shi, su albasa, su magi, su attaru, albasa da sauran su yanyanka, in jajjaga taru, in yankan hada, in yi fatina. To ina muku fatan alheri masoyana, amin.